ba ki san irin ibtila'in da ya faɗa mun bane ba. Baby wallahi sace na aka. Yaushe? Tun ɗaya ga azumi aka sace ni. Wallahi da ƙyar baban mu ta haɗa kuɗin fansa aka karɓo ni. Allah ya taimake ka da ba salbe ka ba. Wallahi tallahi da tuni na ji ana marrabbuka. Allah ma ya kiyaye. Wallahi. Da ba zan sake ganin ka ba ce. Wallahi kuwa. To yanzu dai ba wannan ba. Ina Ramadan basket ɗina. Tunda ka dawo ai ya kamata ka kawo. Ah. Baby. Lafiya ne? Wannan ba shine mustarangila ba wannan? Wai kaga fa shine lafiya lau kai muna magana Ya da shi haka? ba. Wannan baki san dama yana da wannan cutar ba? Ai da karfe 4 ta yi dot wannan cutar take wannan ɗinsa take kama shi. To, ni wallahi ba sai yanzu. God have mercy. Wannan nan na sai bara in sauri in je. Kasongo ye songo mbona wewe songa libala oh ye Ana ce maku ku daina soyayya cikin azumi amma ba za ku daina ba ko? Insha Allah abokina da yau na daina nan wallahi Allah ya sa ka ci ni kaga na zare kuɗari yanzu dan da sake To ka gani